Assalamu alaikum jama'a. Kawai ina zaune ina kalle-kalle na online sai naje na kallo wani video na MTN Chase TVC. Za ku iya duba complete videon ku kalla online. Amma fa bidiyon nan ya bala'in jawo min hankali saboda farko na dauka ɗan matan ɗan biyu ne wai a shi wai yarinya ɗaya ce. Shi bidiyon yana magana ne akan outdo yourself, ma'ana ka kure kanka da kanka. Kuma sakon da bidiyon yake tura shine a rayuwa ba da kowa kake gasa ba sai kanka. Ita wannan kalma ta outdo yourself ni na dauke ta matsayin gogurmaya saboda yadda duniya ke canza idan baka tashi ka zage damtse ba to wallahi za a barka baya. Kamar ni bayan na gama karatun boko na a lokacin aiki yayi wahala samuwa. Kuma sannan ga kurar rayuwa ta fara tashi. Kawai sai na mai da hankali kan baiwar da Allah ya bani ta hada wasan nishadi. To a hankali dai nazo na dan fara tara kudi har na shiga harkar noma, nazo na fadada na shiga harkar sai da motoci, nazo na ƙara fadada na shiga harkar sai da gidaje da dan filaye haka. To da taimakon Allah da waɗannan abubuwan da lissafa muku yau take fin je kyau. Kuma insha Allah za a ci gaba da gwagwarmaya har a tsallaka mataki na gaba. Na san cewa rayuwa akwai kalubale mai yawa, amma ina so ku sani cewa ba da kwa kuke gasa ba illa kanku, saboda haka ku tashi ku motsa ku tsallake wannan iyakar, saboda akwai damammaki masu yawa. Sannan kuma ina so ku faɗa mun me kuka fahimta da wannan kalma ta outdo yourself. Ina jiran comment ɗinku, sannan kuma kar ku manta ku yi #outdoyourself. Nagode.